sirrin da zan bayar ko lakanin da zan bayar shine mafi yawan maza kwaɗayi ne, sun fi mata kwaɗayi. So da ka sai ki ga shine lagu, sai ki gane ina kwaɗayin sai karkata. Wani ruwan shayin nan zai iya sa shi ya dawo. Yawanci madrasa akwai shayi ka. In kika naki na gida ya ɗaura na can ko yake da wani special abu zai dawo. Wani ba haka ba ne, a jikin mai ake ce ido ake tsauriya, a jikinsa ake tatsa kuɗin da za a yi masa hidimar da za ta sa ya juyo. Wani lokacin haka ne, wani lokacin ya dawo gida ke tunanin ki kawai ya dawo ya zauna. To in ya dawo ya zauna mai zai ba lokacin baccinsa ba ne. Kila in ya zo ya yi hidima da yawa a waje lokacin nemansa, idan ya dawo gida yana son dan nutsuwa da kuma hayaniya ta ragu. Ina yana dawa gida kuma cewa baki duk ku je gwashi baban ku can ya ji ku je ku ba ni muji ku je ku kaga ne samu duba automatically sai a majalisarsa zai tuna lokacin da zai dawo sun yi bacci. Sai haka wannan su kuma ba za su zo a kore su ba. To me in ya dawo za ki iya tsara lokacin da zai gana da 'ya'yansa kuma sannan ki sallame su, ki kuma ki zo ki zauna da shi zuwa wani lokaci kafin yi wannan. Sannan wannan zaman duk inda mutum yake yana bibiyar abin da yake masa nishaɗi. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.